mata ba haka ne. Kai da Allah ya kake ya hauka ne. Ka bari ka san halin 'yan mata. Yawwa ga ta nan. Ai dai ba ka koma baki mana sallama ne ko? Au, to ai sai ku koma gida inda za a yi muku sallama ku kwashi tsawon shekaru kuna amsawa ba a nan ba. Yanzu duk ladan da ke cikin sallama ba za ki mana sallama ba za ki koma ciki? To ai naga ku tare hanya kuke yi don kawai na ba ku amsa. Kinga Buntalo dan Allah ki tsaya magana zamu da ke mai muhimmanci haba. Yawwa. To ka je yadda ake rarrashin mace, a bi ta salin alan har a nemi abin da ake bukata daga gurinta. Ba kamar kai ba kai ta zuba zance zai ka ce an ce ka zo kofar gidan. Shi yasa fa na gaya ma yarinyar nan ka fita sabga yarinyar nan. Ba mutunci ne da ita ba. An yi rashin kunya. An yi rashin kunya. Sannan ka tambaye shi sai ka ce mai ma ya rabu da ni? Ai ba sai ka ce ya rabu da ni ba. Tuni na fita daga sabgarsa. Haba. Ya ina neman lallaba ta. Dan in samu kanta kai kuma kana so ka warware mun duk abin da zo da ce kana so ka bani. Ba ka jin abin da take faɗa? Rashin kunya fa za ta yi mana. Kaga kawai ya bar nan wallahi idan bai bar nan ba zan sake ma magana ba. Sai shegen shishigi ku ba za ku bari ai aure ba kuma ba ku yi ba. Kaga kai hakuri da Allah ka tafi. Tunda ta ce ka tafi. A wani a hakuri ya bar nan dan Allah ya bar nan. Yanzu biye mata za ka yi? Barkaci. Ba wai biye mata dan yawa. So nake dan samu abin da nake nema a gurin kai hakuri ka tafi shikenan shegen shishigi ba nan kusa ba can gaba can gaba can gaba ayi ma koman yawa kin ga Buntalo ina jin ka yawa wai dan Allah me dalilin da yasa ko samin ki a waya ba nayi kuma dan naji an ce ma kin canja kin kike tsaya mu dinga dan fuskantar juna to dan me zaka samu number wayata bancin kudin wayan nan ma ka kasa ka siya min me za ka yi da number ta ni fa kaga idan na gano mutum ba shi da wani amfani a rayuwata fita sabgar sa nake alhamdulillah amma na ji daɗin wannan amsa take da kika bani wannan dama shine dalilin kawai to gaskiya zan kiyaye gaba dan na fuskanci ke kwaɗayi ne kawai a gaban ki lallai dama na san sai an yi haka shine ka ɓata min lokaci dan ka ɓata min rai dan ka fara faɗa min waɗannan baƙaƙen maganganu to kaga ba ni da lokacin yin wannan har kana ganin wani laifi na dan na zaɓi inganci akan ƙasƙanci to ai gaskiya ne in dai duniya ce ki je ki ganta ta ishe ki zani da riga ke hamma da burgo wallahi da zanin daura har da buba kar ka sake ɓata min lokaci a je a samu aikin yi kun gama? Mun gama. To kaga da ka butawa da na kankaro ma mutuncinka. Wallahi da na gaura mata mali. Amma muje shikenan. Muje. To, me sunan baba? Kana ina? To duk abin da za a yi kuna nan kar ku je ko ina. Domin direbobin nan sun fi son tafiya tsakar dare saboda ma'aikata. Kuma ni in na koma da asuba zan sa Sale ya zo da ƙananan motoci a ɗiba a yi gaba da su. Ka gane? Yawwa. Ya yi daidai. Na'am. A bashi sirikina ne. Malam Gali? Ai da ka bari mun zo gida ai abin kaga mun kalle ka duk tsoro ya kama mu sha'anin ma'aikata yanzu sai a hankali. Ai ni ma a tafiyar nan da ka gana yau sirrin nake bukata shi isa na biyo ka hannu. To shi kenan mu ja daga can kai ku koma kofar suto ɗin ku jira ni yauwa to ina jin ka Malam Gali. Yaya su zaman na Talatu a gida? Tana yi sai dai ka san ita yarinya ce akwai ɗan rashin kunya kaɗan dai da take na san nan gaba dai za ta daina kuma dama saboda
sanda nake mata da kuma ƙimarka a gurina shi yasa abin baya damuna ma sam. Ai wannan duk ƙuruciya ce da kuma yadda take yawan ambatan yaron nan dan gidan sarkin noma. To amma zuwa nan gaba in Allah yadda za ta daina an ta daɗa hankali. To shi kenan. To. Alhaji Audu, dama wata alfarma na zo nema gurinka. Domin na san Allah ya maka rufin asiri kuma kana da dukiyar nan. Shine na zo neman alfarma gurinka. Duk da dai ka san abin da kunya. Amma so nake yi yadda ka ɗabbaƙa sunna to ni ma in ɗabbaƙa ta. Amma so nake yi in gudanar da abin a ƙarƙashin tallafinka. Ka san mahaifiyar Talatu shekarar mu 45 da ita. Duk lokacin da ta ji na ce zan daɗo aure to ta ringa rashin kirki kenan ta min almubazzaranci da dukiyata, hatta kayan abinci ta ringa wadaƙa da su kenan, har sai ta ƙara min da ƙarfi na kasa zancen magana aure. So wannan ai mugunta kenan da cutar kai. Yanzu ita ba ta ganin 'ya'yanta take cutarwa? To shine nake so in daɗa auren, na zo neman tallafi gare ka. To kuma Malam Gali me yasa kake ganin ni ne zan tallafa maka? Yanzu aron kuɗi nake so daga gare ka, sai dai kawai ta ji ana shiga da amarya. Ka san kuɗi inda suke fa. Kana ganin kai sirikina ne, amma akan kuɗi sai kaga an zo an samu saɓani, suna shiga tsakanin mutane su haddasa fitina. Ka san shi taurin bashi yana faruwa ne bisa son zuciya, shi isa na nema a wajen sirikina. In fa Malam Gali. Ai babu matsala, da an biya gratuity insha Allahu ana biya zan ɗauko kuɗinka cas in baka abinka. Yo, kuɗin gratuity wani abun dogara ne? A'a, ba haka ba ne. Ai gwamnatin tarayya ta yi sabon tsari. Idan aka turo kuɗinmu na gratuity, babu wani gwamna da ya isa ya taɓa mana kuɗinmu da sunan aro. Babu wannan zancen. Kasan ni wani irin mutum ne, ko labaran ma ni ba na sauraro, sai dai in yi ta neman kuɗina. Amma Malam Gali nawa kake bukata ne? Naira 200,000 ne. Ka zo da magariba ka same ni sai mu nemo shaidu a yi rubutu. Ba zai gagara ba, zai baka ai. Amma a cika alkawari. Ba matsala. Ai wannan kwalliyar naki dole samarin ƙauyen nan su ja da ba su ce kin fi ƙarfinsu. In dai akan wannan kwalliyar ce, to yanzu na fara. Za su ta ja da baya kenan. Kin ga ba sai na ɓata lokaci na ba ina furta musu munanan kalamai. Kuma kin ga duk wanda ya ja da baya, dama tun can ba sa'ana ba ne. Fa Bintalo, kada a garin wannan jan ajin naki, ki je ki ja ajin ya tsinke. Wani ajin zai tsinke? Ke, bara na faɗa miki. Duk wanda dama ya ja ajin ya tsinke, dama tun can zaransa ba mai inganci ba ne. Ni kuma nawa zaren na ƙarfe ne, sai maƙeran asali, in ji Mamman Shata. Bintalo bari ki je, tsinkewar da ake gudu, kar ki ja shi yayi siriri. Ta yadda babu mai iya kallon ki
matsayin wanda zai iya aura a garin nan. Tab, to sai me? Dama ni na miki kalar 'yan ƙauye ne? Ke baki ga shigata ba? Yanayi na gaba ɗaya ya juye ya koma na 'yan birni? Ke ni fa bari ki ji Lami Beauty. Dama ni can asali ba kalan 'yar ƙauye ba ce. Jikina yana nuna min da cewa zan auri wani mai hamshakin kuɗi a cikin birni. Kin ga kuwa shi yasa jikina yake rikidewa yake koma kamar kalar 'yan birni. Salamu alaikum, ana sallama da Bintalo. Au, kai ma Bintalon kake faɗa? Ko da yake zan ba su dama su ci gaba da furta Bintalon su more sa na tsawon lokaci kalilan. Kin ga idan na auri mai kuɗi na koma birni ba wannan maganas. Ka je ka ce ba ta nan. Ke kuwa me haka Bintalo? Ai kwara ki je ki ga waye ko? Kin ga ba zai wuce ɗaya daga cikin waɗanda nake kora ba. In ya isa ya kai ya kawo ai a waya ya kamata ya kira ni na fita. Au, haka ne fa. Ki ce da ɗan Lami ne shine ludayinsa ke kan dau. Gara kika ce yayi. Kin ga kuwa zai wuce. Kin ga bari na je gidan mai gari an ce matarsa ta kawo kaya kaloli abin akalla zan je in siyo atamfa. Ya da haka? Kin ga dan Allah idan inna wuro ta dawo ki faɗa mata na je gidan mai gari kin santa da shegen mita. To ta Allah ya taimaka. Ni fa da yake gani zan iya ba da komai nawa matuƙar za ki yadda a auren nan ne. Ikon Allah, wannan rayuwa abin tsoro. A'a, wato ga ka ga mutum kana tare da mutum amma sai ya zama shi da na lahira duk ɗaya. Wai kai ba ga ka gani ba? A'a, ga ka ga ta dai, ga ka ga ta dai. Kada fa ka ga ina amfani da waya. Duk abin da kake faɗin na ji a kunne na waya a lahira. A'a, ga ka nan? To ba gara wanda yake lahira ba ma. Shi kawai yana rayuwar barzahu ne kawai. Amma kai ga ka a nan gurin yanzu kana wata duniyar daban. Dariya ma kake min kana kekkela dariya kamar mahaukaci. To na ji shikenan so kake na zauna in zo in ta gulma me ya shafe ni? Ga 'yan canji na sa a aljihu, ga 'yan wayoyi na ina chatin da abar kauna ta Bintalo. Me ya rige mu? Ai kar kai magana gulma. Ai ko gulma da kake ni nan gurin ai ni sana'ata nake yi. Ko gulma ai kai kake ka gulma a nan gurin. Ko da ka samu kuɗin na ai kamata ya ka nemi sana'a. Ba ka je ka kama soyayya ba. Kuma soyayyan nan kana soyayyan nan yarinyan nan soyayya yanzu kaman gidan haya ne. Kuɗin ka na karewa za a kore ka ko ta kunce ta kore ka. Ai dama an ce ba ka iya gane mutum sai kun yi nisa da shi. Wato ka fara min hasada Habu. Hasada. A'a ba magana hasada. Ai gaskiya ce. Kaga da Allah, ni fa sana'ata ba irin taku bace. Ni ba na wani fargaba karewar jari ko wani matsala. Ni baki na shine jari na. Yawwa, wani ko shi sa za ka gani kullun a sama kamar aluja. Kuma banda abinka soyayyar Bintalo ce kullun ƙara ƙaruwa take kuma da kanan sai aure. Yawwa in ko ban samu Bintalo ba kai ka san sai rijiya. In dai sana'ar baka ce, sana'ar baki, to kaso 80 cikin 100 duk ƙarya ce, duk haramun ne. Shi kuwa maganar aure da kake yi ba abu ne na wasa ba. Wasu da dama suna kuskure wajen zaben matar da za su aura, sai su je su nemo wadda suke so ba wadda ta dace da su ba. To na rantse ma da Allah, sai na yi rikodin maganar ka in tura Bintalo in nuna in gaya mata cewar kai ma kai daga cikin 'yan hasadarta. Allah baka hakuri amma dai oho
Bismillah. Gida. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun samu mai magani. Ya ce duk abin da ke damun ka. Minti biyu yayi yawa ya cire maka shi. To daga ina ka samu gida na same shi. Ni fa na gaji da shan itatuwa. Ina yi ta kumbura kuma wuya na ma yanzu a makale yake ba. Salele. A dattijo ka kwantar da hankalinka. Ka kaddara lafiya ka riga ka samu. Wannan cuta taka za ta zama tarihi. In ka ga dama kana iya fita a guje daga nan har ko ina ne za ka je. Kai ko gona ne kana iya zuwa kai noman ka hankali kwanci. Kuke ba da magani ba mu muke bayarwa ba. Kada ku gaji da taimakawa. Ku zo ku taimaka. Ku kawo magani a ba wannan dattijo ya samu ya miƙe. Amma fa sai kun ba mu guri daga ni sai shi. Zuwa ka kira. Ba ku guri kuma? Eh. To ina za mu? Za ku je ne daga kofar gida ku jira mu. A kan me sai muku da kofar gida? Ba damuwa bane fa. Idan da matsala za ku iya zama, amma bagajen aljanu ne za su zo idan za ku iya kallon su babu damuwa. Kaga bari. Ai ni na sa kwa same na auti. Kwa same ni ai. To same na auti. Kun gudu ni kuma ba na san aljani ba. Ba da damuwa kai Talatu. Ba ka da damuwa dattijo. Kai ai za ka iya kulle idonka. Za ka iya kulle idonka ba za ka gansu ba kai. Lancaro fere dumbaye fere madama zai ba tsiye leme lancaro fere. Allah karka kira aljanu ba na son ganin su sam ba na so. Tufa aljanu dole ne a kira su. Sai dai kawai abu ɗaya da za a yi shine ka rufe ido gam kada ka yadda ka buɗe. Saboda wallahi kana buɗewa akwai matsala. Ka san ma me za a yi? To a ta zo gidan sauki ma ai. Kada ka yadda ka buɗe. To shi kenan. Saboda wallahi kana ido biyu da sogiji shi kenan. Kai da hankali yana faɗa. To shi kenan. Duk motsin da ka ji ba kada ka yi magana. Ba zan yi ba. Yawwa. Duk motsin da ka ji ba kada ka yi magana. Yawwa ka yi gwam. Na ji zuciyata ta buga. Ai dole zuciyarka ta buga. Su sogiji ne suka sauka. Ai zuciyata na bugawa ne. Na ji an taba min kuɗi na. Kai. Kaji ne suka hau kai. Kai gaba da Allah ka ji sha. To na yi shiru. Wannan mu mun fi karfin kuɗinka. Kuɗin ma da ka tara su ta hanyar haram. Ko an gaya maka ba mu da labari ne. Kuma idan aljanu suka ga dama kaf dakunan gidan nan ba sai su cika su da kuɗi ba. To na yi biyayya. Kai shiru kai gum. Kada ka yi magana. Na ji sauki, don Allah ka sa ko ɗaki ɗaya su ɗan cika mu. Sarkin barayi ka tara kuɗi kana da mata. Kamar da na ƙasa can sama, kamar da na sama can ƙasa. Kai! Mai wujaran banza mai wujaran wofi. To asirin ku ya tono. Abin da ku bunni na tone shi. Allah bai. Ko kafiri ya san gawa. Ya tattara komai wallahi. Da abin da na kawo ce ko anini bai bani ba. Ya tattare su gaba daya. Na mutu na lalace. Yan mata ni nake kiranki. To ba za ka iya fitowa ba ni zan zo in same ka? Ran!
kaga dan annabi ku ya kun zo wallahi ko kaɗan wani alhajin birni ne izo ikawan kuɗin nan har gida. Yanzu ka duba wannan katuwar budurwa tun da ta zo garin nan fa ba abin da take in banda hadasa fitina. Kowane saurayi a garin nan sai ka ji wai saurayinta ne. A'a ba za ka ce kowane saurayi banda ni dai a ciki ka cire na a ciki. Ka ji kai to dama kai wake ta kai ku sungume ta aka idan ba ta tabuwa. Za ka samu tukuici mai tsoka da abin da na girbo a wajensa. Sarkin ka tara kuɗi kana da mata. Kama da na gasa can sama, kama da na sama can ƙasa, ka shanya farar ka gama. In na fita babu mai hana ni ba wanda zai yi magana. Ga sarkin barayi komai riba. Ka idan ya yi tozale da mai kyau da gyale-gyale. Shi san bai da lokaci, a sha ya fata lokaci. Sarkin gida ba sarkin hanya. Ni dai mai san ta bani sai ya shirya. Dan ni ban gane yara ko kan hanya. Ni dai ban gane babu sai na karba. Gansa a jibge dukiya ta falsa ba. Ga sarkin barayi komai riba. Ka idan ya yi tozale da mai kyau da gyale-gyale. Shi san bai da lokaci ba ya fata lokaci. Sarkin gida ba sarkin hanya. Matan garin mu kun shaida adona. In za a ba ku zaɓi ni ne a ganina. In kun ƙi ni za ku so ni ko dan rawani na. Idan kin ki a yau a gobe kya kawo tsaba. Ga sarkin barayi komai riba. Ka idan ya yi tozale da mai kyau da gyale-gyale. Shi san bai da lokaci ba ya fata lokaci. Sarkin gida ba sarkin hanya.